ban iya komai ba, kuma ban san komai ba, ban kai guda a mukami ba, kuma ni mai sabo ne, zunubi aikina ne, amma mai nema ne afuwarka makagina, dan san ka ake sona manzan Allah mai kyawun daidaito, komai ya bambanto, haske ne da yake to daga Allah shi ya fito, me zance ba ƙarya ba gaba ba baya, komai kallonsa yake tun ba shi ɗaha yake, mai cibiyan kakke mai sura miƙaƙƙe, jagora mai girma mai baiwa mai nema, mai faɗima mai umma, mai sunaye a sama, mai Allah mai girma, mai kyautata al'umma, yardarka ake nema, in ka ce iba a'a, shugaban duka mai da'a, daga Allah kai sai shi, kuma ba wani bayan shi, annabawa babu ya kai, daga kai kowansu ya kai, gaba ɗaya kafi su, ka wuce su da girman su, daga kai aka zaɓe su, sanadinka ya aiko su, sun karɓa sun yarda, sun bi ka muna shaida, ya halifar rahmani, turakal ihsani, ma'ul ainaini, mai Ahmad Tijjani, mai gausus zamani, ya amina amintacce, basir nagartacce, miftahu ni'imtacce, ya annabi sannunka. Assalamun alaika ya sayyidi ya rasulallah, assalamun alaika ya sayyidi ya rasulallah, rigiji gamji jagayya sa mazaje gudun hauka, sirri na rabbani wa ya buɗa ya ɗiƙaka, baharin ƙurashawa ko ina naka ne ka, sanadin kadu muka san Allah Muhammad Rasulallah. Allahu naka Muhammad san ka lallai farilla ne, begenka wajib ne tunda hasken na Allah ne, wanda da ɗai ya kyare ni wanga ɗaɗan asara ne, da me yake so mu burge shi ku bani amsa ibadillah. Assalamun alaika ya sayyidi ya rasulallah. Sayyidil wara annabi katimun nubuwati, sayyidil wara annabi katimun nubuwati, tambara nake ma sha matsayi uban mazaje, buri na zuciyata kullum ni gidan kasanje, shajiran ma'aika haske ne cikin gidaje, sauka da kyau uban iyaye, kai ne jabirul kusurati. Ɗaya na yi kuka na zo ba a zamani ba, gaibi ta rike ni ban arba da kyan sufa ba, jinkirin da na yi na san bai zamo tsari ba, har a yau kana nan ba sauri gurin kabalati, sayyidil wara annabi kasimun nubuwati. Ya Mustapha Zuljudi, yabanka ne suturata, annabi ƙara karɓar yabona. Ya Mustapha Zuljudi, yabanka ne suturata, annabi ƙara karɓar yabona. Ya tabaraka kai na kira mai yin dare mai rana, ka kaɗai ta abun bauta ta mai riƙe lamarina. Allah buwayi ina roƙo dan isar
batuna. Roƙo nake ma da babbar murya ya maji roƙona. Tsira nake so a ƙarawa uban dukan alamina. Mahmudu wanda ya sauka a Makka sannan ya koma Madina. Mustapha Zuljudi yabanka ne suturata, annabi ƙara karɓar yabona. Labbaika Rasulallah, labbaika Rasulallah. Ya Allah kaman afuwa, laifina ka yafe shi. Na yi riƙo da mai ceto wanda na kasa gane shi. Ruhin ne ko jikin ko suna da aikin shi. Fata na kuban amsa wane ne Rasulallah. Farko ne marar farko mai ƙarshen da ba ƙarshe. Allah ne ya ƙage shi ba dama ka ce yaushe. Siffa ce marar gefe ɗaha akwai shi ko yaushe. Bar shi ka ce halitta ne babu irinsa sallallah. Labbaika Rasulallah. Ahlan wa sahlan ya Rasulallah. Ahlan wa sahlan ya Rasulallah. Ina yin sallama ta gare ka abun faɗata. Maso